Ubangiji ya ce ya sanar da shi ilimin farko da ilimin ƙarshe. Amma idan aka yi wa annabi tambaya sai Allah ya ce, duk ilimin da na baka na farko da na ƙarshen, ka tsaya ni zan baka ansar da za ka gaya musu. Ba ka ake yi ba? To tun da ya ba shi ilimi na farko da na ƙarshe, ai idan aka yi mata tambaya sai ya ce, to ba da ansa da ilimin da na baka. Sai ya ce, a ɗaya. Tun da ya ce kuma wawa za a na an ka wuzirak, na ɗauke maka nauyi. Sai a zo a tambayi annabi, bayani za ka yi mana a kan jinin haila. Sai Ubangiji ya aiko mala’ika musamman, sai ce yas'alunaka anil mahiid. Na ji an zo an tambaye ka ka yi bayanin jinin haila. Allah ya ce tsaya in ba ka ansa. Qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahiid. Allah ya ce kaza nake so ka ce. Yas'alunaka anil ahilla, sun tambaye shi, ya Rasulallah me yasa wata sai ya fito ɗan siriri, ran da ya fito ma ba a ganinsa, amma kwana da ya ƙara kwana ɗaya sai ƙara girma, kwana na biyu, kwana na uku, har izo izama tafke ke cike gaba ɗaya, kuma sai idan ga komawa baya, idan ga komawa baya, yi mana bayani. Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla, na ji suna tambayar ka jira-jiran wata. Allah ya ce kar ka ba da ansa da ilimin da na baka, ni zan baka bayani. Qul huwa mawaqitu lin-nas wal-hajj. An tambaye shi me rai? Rai za ka ba mu labari. Allah ya ce yas'alunaka anir ruh, na ji an ce ka faɗi me rai? A ina yake, ya yake a jikin halitta? Allah ya ce ka gaya musu. Qul ar-ruhu min amri rabbi, ka ce ruhi lamari na ne, ruhi lamari na ne. Ka gaya musu wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, duk ilimin ku ɗan kaɗan ne. Shi ku iliminsa shi ne mai yawa, ilimin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne ya zamanto, kaga duk abinda ake faɗa yanzu dai a zamaninmu, a ce kai profesa ne ba ka zama shehu malami ba, to daga nan nan ka haɗe ilimai gaba ɗaya? Wallahi ba ka san komai ba. Abinda ba ka sani bayanin ka, abinda ka sani ma bai fi ƙwayar zarra ba, ko kai profesa ne? Amma shi ku annabinmu, ka ji ma idan Allah ya ce huwal ladzi ba'atha fil ummiyina rasula minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, ilimin gaskiya wannan sai annabi, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata ko wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ne fada, idan shugaba ya zo shine zai kora mutane, zai gyara su. Allah bai yi gyara ma a jikin bayi ba sai idan annabi ya zo. Idan ya zo to zai yi wannan aiki, ya tullu alaihim ayati. Kaga a cikin attaura Allah ya gaya wa annabi Musa, Allah ya gaya wa annabi Musa ice da sannu annabi na wanda zan aiko shi daga kwarin farana, idan ya zo sai ya ce abu na farko da zan masa shine ya ce aj'alu kalami fi famihi, in ce daiman in kaji magana Allah ya ce to ni ne nake magana, lisanin Allah ne yake magana da shi. Isa wato ba a iya gano sha'anin shugaba sau da yawa sai ta kan waɗanda suke gabanka a wajen riskar matsayinsa. Ubangiji ya musu baiwa
suka yi wata irin tafiya da kai baka ma san irin wannan.